Ku maza ku an taya channel ɗinmu mai suna Paris Silent TV. Ku an taya mana subscribing, ku sabar faɗa mana ƙararrawa, sannan ku san faɗa mana liking. Don ayi kenan. So ka gane ba? Wallahi I'm so tired. Ya kamata a ce yanzu mun bar Maiduguri nan. Wallahi Allah bai abin da yake raina ke. Allah gaji ina so in koma gida Allah bai. How many months? Yes ma. Ka ji ina magana months. Shekara nawa mun yi a garin Maiduguri? 3 years ba. To. Allah. Wallahi Allah bai ya tunani kuma kai mai buri da wando. Ah no. Waka. Sabo na fa da gida fa na dade fa sun ma manta da ni yanzu. Ina. Shegen kauye. Ai, akwai sojoji. Abun akwai wahala amma kai hakuri komai lokaci ne. Shegen mai buri da wando. Aikin soja ya gaji haka. Ofisa barkan ku da aiki. Yawa, sannunka. Dama yanayin yadda naga kun sa kakin nan ya burge na ce ya kamata ni ma dan zama sojan nan dai waya ne dai ni ma dinga dan kun gane ai. Yubi mumu. Dole soja. Inda ya za a yi dai a fara sa ni dai ni ma an zama sojan nan dinga sa kakin nan dinga barazana a gari. Wait. Bari in tambaye ka wani abu. Yanzu idan kana so kai joinin soja mu ne zaka zo ka samu ka ce zaka yi joinin soja. Yawwa kama ka sani na ganin ka dan gari ne kai. Baka san da ana recruitment ba? A gaskiya alkur'an ban sani ba. You think say they wise? To shikenan zaka yi joinin soja. Mu yanzu muna complain. Shi yazo zai joinin soja. Galat. Bada shi mu ga ko zai yi. An za a yi recruiting ɗina ko? Yare mumu man. Ka kara mishi man. Ma sai ka ƙara an taya mun mari ba.